dan uwana abokina ka san me yeso tambaya ka san me ake kira da soyayya ka taba soyayya kana da wacce kake so akwai mai son ka gaskiya ya kamata ka dinga mai soyayya kace lokacin da na fara soyayya ban yi nasara ba lokacin nan gaskiya na ji dadi na yi annashuwa na yi farin ciki kuma duk wanda ya gani ya san ina cikin nishadi to amma a ina matsalar take matsalar tana ina ne tana nan a cikin soyayya sai ka shiga zaka gani dan Allah ka daure ki kama soyayya bance sai kin yi da ni ba bance sai kin yi da abokina ba ni dai kawai ina so dan Allah ki kama soyayya shin ya ake soyayya kin iya soyayya ma tukunna kin san ya ake soyayya ya ake furta kalaman soyayya ya ake yi wa masoyi soyayya kuma ya ake kallon masoyi ma tukunna ya ake tarayyan masoyi in zaki kira masoyinki ya kike yin waya ya kike tausasa muryanki yayin da kike magana da masoyinki ina jiran amsarki kai ma ina jiran amsarka ku daure ku tattaro ku taho mu zo mu kama soyayya shin amma soyayyan waye a gaba soyayyan waye a zuciyarka ni dai soyayya ta annabi muhammadu ce a zuciyata sallallahu alaihi wasallam kai menene a zuciyarka ke ma wace irin soyayya ce a zuciyarki dan ganin cewa za ku tabbatar mana da cewa soyayyar wa kuke yi kuma na comment ku like ku danna subscribe ku danna alamar kararrawa to sab ku yi soyayya ki yi soyayya ka yi soyayya amma ni da sauran lokaci gaskiya ban fara ba tukunna sai na ji ci gaba da biyo mu kullun zamu dora muku sabon video amma ku danna alamar subscribe kai kasa sannan ka dawo ka danna kararrawa ka je kai mana like saboda da zarar mun dora bidiyon mu masu inganci su same ka ku dai yi soyayya kai ma kai soyayya ke ma ki soyayya ku danna subscribe dan samun sababbin shirye-shiryen mu sannan ku danna alamar kararrawa